ni bara na yi ta lokacin da ne bara na yi bara a 1973 zuwa da 80 shi da 73 zuwa da 77 na kama hanya ma har Legas na ji na shiga jirgin ƙasa daga Kano da ni da wani abokina Ayuba naira 9 muka biya aka yanka mana tikitin shi 400 shi naira 4.50 ni ne ma naira 4.50 muka zauna akan kujera muka je Legas ba dan komai muka tafi ba saboda mu tafi miyo ilimin zaman duniya muna kwana a gidanmu akan a ɗaki akan katifa abinci da safe da rana da daddare amma sai da muka je muka kwana a kasuwa mun je Legas din mu shiga jirgin ƙasa mu dawo mu koma Legas ni da na san duk zuwa Legas din da nake iyakaci na in yi wata 3 amma yau zan je Legas sai in kwana a hotel din naira 50,000 100,000 ba ni zan biya ba ko wani NGO ya dauke ni ko kuma wata gwamnatin ta dauke ni ko kuma mu je wani meeting ko wani abu kaga ai an samu ci gaba a rayuwa ni da zan je in kwana a kasuwa a Legas amma yau zan kwana a hotel din 50,000 100,000 saboda haka shi yasa muke gawa mutane ka fita kai yo course na ganin duniya yadda take sannan ka dawo sai ka rike abin da kake da shi dan abin da kake renawa wani abu ne a gurinka amma an ka tafi yawon duniya za ka gane cewa ashe wahala ka tafi bari ka zo ka gyara kanka sana'ar da nake yi a gida na rena ta na ce to bari in tafi in gani zan iya ci gaba a can ba za ta yiwu ba ci gaban da na samu a can shine kwaya ɗaya na je na ga yadda muka zauna muka sai babur naira 50 Yamaha muka zauna da Muhammadu Gumal da Nazara da Bako da Ibrahim Malumfashi da ni Aminu da Ayuba Bello da Muhammadu Sa'idu yana nan gurin da mu muka tare muka fara hada babur din guragu naira 50 muka sai babur din a Legas muka sai tayoyin baro muka ce ga kowa yana hawa babur mu ba za mu iya ba ya zami sai muka ɗauko keken yara irin ƙananan yaran nan ake koya musu mai ɗan gefe sai muka ce mu ajiye shi a gabanmu muka siyo tayoyin baro muka zo muka haɗa wanda ya fara hawa Nazara ya faɗi ya ji ciwo wani ma ya hau na biyu Muhammadu Gomale ya targaɗe ni ma na hau ya targaɗe amma duk da haka muka ce ba mu fasa ba sai mun ga ya hau ita ce yanzu a Najeriya yau in za a haɗa babur cewa za a taho Kano su haɗa ma babur ko a tafi ka kai motar ka Kano a haɗa ma ko ka kai keken ka sayo keke inda kana son ka sayi keke na guragu mai kyau ka tafi Kano to saboda haka shi yasa in kana sana'a ma in kai wasa in ka fita waje ka karu in ka fita waje ka sha wahala ka da ka rike taka to shi yasa muka ga cewa dole ne yanzu mu dawo shine da yasa daga lokacin daga Legas muka dawo muka ce to ku zo mu raba kanmu uku ya za ku raba kanmu ya ce yes shi wannan Suleiman na Titi Jimeta shi ya ce ku zo mu raba kanmu uku shine ƙananan yara wanda ba su san daɗin bara ba mu san yadda za a yi su dinga karatu manya waɗanda suka iya sana'a wanda suke son koyon sana'a mu zo mu koya musu sana'a waɗanda kuma suka yi karatu mu matsawa gwamnati ta ba su aiki kamar yadda ake ba kowa ita ce da muka zo muka zauna gaban Idris Garba ya ce mana me kuke so in muku muka ce muna son ka ba mu aiki a kowace ministry ko da mutum 5 ne ya ba mu ya ce da guragu da makafi da kurame da kutare sai ya ce mana ku tsaya kai kutare me za su yi a ministry na ce yallaɓe akwai ban ruwan fulawa lokacin duk ministirin Kano akwai fulawa kuturu in ya cika ruwan sai ya je ya zuba a kai ba ruwansa ba zuwa za ka kai amfani da shi ya tara ruwansa shi yake ba wa shuka shi yake ba wa komai ya ce na yadda a ƙarshe ya ce to don Allah ku bani shawara yaya za a yi da ƙananan yara da suke shigowa gari suna barace-barace a kwano ya ce wannan ai mai sauƙi ne zaunar da wa'annan duk malamin da zai ɗauko yaro daga ƙauye ya ɗauko yaro 20 30 40 ya zo da su gari bara wai suna karatun allo na ce ajin makarantar bokon da ciyaman ɗin garin su yayi kansila yayi ɗan majalisar jaye a basu wannan ajin idan 'yan boko sun tashi daga karfe 7 na safe zuwa karfe 1 na rana a ba wa wa'annan malaman wannan ajin su dinga koyar da yaran kuma a yi musu albashi irin na malamin makarantar boko
malaman cewa suka yi zami mu guragu mun je mun ba mai girma gwamna shawara a hana malamai shigo a Kano. Albashi ba muka ce a musu, ya ce to sun ce kar a musu, muka ce mu ba mu aiki, ya ba mu aiki. Yau yaran gari ne, yaro da rana askin 'yan China ne a kansa, idan yamma ta yi ya rufe kansa, ya zo ya tare yara yana koya musu karatu a ƙofar gida, ya kirawo kansila ya ce zo ka yi mana rumfa a ƙofar gidan wani, za mu dinga koyar da yara saboda rana ko karatu. Yau wayannan yaran gaba ɗaya 'yan unguwa sun kwace, sai ka kawo yaro daga wata jiha Kano ya shekara 5 bai yi izu 3 ba, amma idan ka ɗauko wayannan yaran a shekara ɗaya yaro sai ka ga ya yi izu 10. Kaga an kwace wannan karatun daga hannun wayannan mutanen da suke zuwa yaran gari suna koyar da su. To shi yasa wani abun sai ka zauna da mai abun zai baka yanda za a gyara abun, in baka zauna da mai abun ba babu yanda za a yi. Ni ina jin ba daɗi, muna kiransu mu zaunar da su, mu nuna musu ku zo mu yi sana'a. Wani yanda ta riga ta kasance a zuciyarsa ba zai iya ba, babu yanda za ka yi masa yayi. A unguwa kana gani mutane sai su haifi 'ya'ya 5 10 su kasa ci da su sake su. Nakasassun da ake ganin suna bara a Kano wallahi kashi 10 ne a cikin 100. A matsayinku na ma'aikatan talabijin ina son ku bi firamaren da take Kano, ku bi sakandaren da take Kano, ku bi jami'ar da take Kano, ku ga nakasassu nawa za ku samu, ku zo ku auna su da nagari. Kashi 85 na nakasassu a jihar Kano wallahi 'yan makaranta ne, kashi 15 su ne suke bara, kuma wannan ba yanda za ka yi da su. Kuma za ka ga mabaraci a Kano daga ɗan shekara 50 abin da ya sama shine yake bara, amma daga ɗan shekara 15 zuwa 25 in baya karatu yana sana'a ko a unguwarsu ne. Kuma Kano kadai mu muka rage bara a Najeriya, kuma ba gwamnati ce ta rage ba, mu masu bukata ta musamman mu muka rage. Bangaren guragu mun tare guragu, bangaren makafi sun tare, bangaren kurame ka je tudun Maliki zaka ga kurma ya fi 10,000. Akwai makarantar tudun Maliki, ita ce makaranta ina jin mai capacity 6, ita kadai, ita ce firamare, ita ce sakandare, ita ce ta maza, ita ce ta mata, ita ce day, ita ce boarding. Abin da za mu yi da su kullum muna yi, rediyo na yi, talabijin na yi, jarida na yi, kowa na yi, suna saurara. Iyayen ma ne suke saurara da abokansu, da abokan iyaye, wanda saɓanin shekara 50 da ta wuce zuwa 60, wanda an sami mai nakasa a gida, gurgu ko makaho ko kurma, za a ce wallahi wance da ni nake da wannan ɗan naki wallahi sai ya ci da kansa har ya ci da wasu. To yanzu sai saɓanin ya juya, shi iyayen su da kansa suke kama su kai makaranta da makauta, ko ba gaskiya ba, da iyaye da makauta su suke kama su kai makaranta. Mu kuma duk inda muka samu wannan muna kokari, yan majalisa yan wani ne muna gaya musu cewa yanda ka sai mota ka raba wa mutane da yanda ka sai kekuna ka raba, to na kasassun garunka ka sai musu kekuna saboda su je makaranta. In ba kai ba kawai mun san sunan ka sori. Masu hannu da shuni muna kira gare su abu biyu, ba sai ka kawo mana nan ba. Duk mai hannu da shunin da yake unguwarsa ya san gurgun da yake unguwar, ya san makahon da yake unguwar, ya san kurman da yake unguwar, ya san kuturin da yake unguwar. Duk sana'ar da kutare suke a unguwa wanda yake unguwar ya sani. Da yanzu sana'ar da kuturu yake yi, ko yau kai kake kwamishinan lafiya za ka aika gidansa a siyo ma. Ka san menene? Akwai kananzir, akwai itace, akwai gawayi, matan kutare suna sayawa a cikin gidaje. In ka siyo ai ba ci za ka yi ba, ƙona za ka yi. Guragu da yawa a unguwa suna yin trader, in an fidda zaka a taimake su. Guragu da yawa suna zuwa makaranta, a ga keken gurgu ya lalace a sai mar keke ko a sai mar tip ko a sai mar taya ko a sai mar uniform. Haka kurma yana zuwa makaranta, da ame da kurma mahaukaci a unguwa saboda baya ji, in ka kai shi makarantar kurame zai zama mai ilimi, sai ya taimaki kowa a unguwar. To wanda suke unguwar ko masu kuɗi ko masu ilimin unguwar su fara taimakon na unguwarsu kafin su zo kanmu. Kowa ya sani, duk mai kuɗin da yake unguwa ya san can gidan akwai kurma, can gidan akwai gurgu, ko ba gaskiya ba. Sannan kuma masu unguwanni idan an zo raba taimako na gwamnati ba sa samu a ciki. Kaɗan ne daga hakimin Tsanyawa a Kano
ina jin babu wanda yake mana wannan abu. Hakimin Tsanyawa shine in an ka taimakon gwamnati wallahi sai ya kira nakasassun Tsanyawa ya ba su tukunna sannan ya ce to duk ma wanda yake son a taimake shi ya zo a taimake shi. Saboda haka abinda hakimai za su koya da sarakuna da masu anguwanni abinda hakimin Tsanyawa yake yi. Saboda haka abinda ya kamata su koya kenan. Kullum muna kiransu su taho, wani ya riga kwakwalwarsa ta riga ta daskari ba yanda za ka yi da shi sai dai ka hakura da shi. Amma a cikin 100 ka samu 80 ka samu 90 sai kai wa Allah godiya, ko a jarrabawa ce ina jin kaci. Haka yake. Gwamnati yanzu za ta biya wa mutum kuɗi ya tafi turai ya je ya iyo ilimi ya dawo, yana zuwa sai ya ce ba zai bauta wa gwamnatin ba, sai ya ce ya fita ya tafi wani guri. Gwamnati ya za ta yi da wannan? Babu yanda za ta yi da shi. Ita ba ta biya mar firamare yayi, an gina aji, an kawo malami an sama kujera, ya baka ilimi ka iya, ka tafi sakandare gwamnati ce ta maka wannan, ya tafi jami'a gwamnati ce ta maka wannan, ya ce yana son ya tafi kasashen waje gwamnati ta biya mar ya tafi, ya gama ya dawo ya ce ni ba zan wa gwamnati aiki ba, sai ya ce ya bar kasan ma. Yanzu wannan gwamnati me ya kamata ta mar? Ai wannan kawai a yanka shi. A yanka shi. Tunda in yanda turai suke yi ne wannan bai kamata ya fita ba. Saboda yau a turai, a yau a Ingila ko a America ana haihuwa yaro za a sa shi rijista, za a dinga bashi allowance na $300. In ya kai shekara 18 an cire shi, za a ɗauki aiki a bashi, a ce loan na aiki. Ka je kana aiki ana zariya har ka biya abin da kai aka biya ma. Munan ba a yi. Da waɗannan wanda aka biya musu firamare sakandare suka yi, in aka ce yau su zo ga aiki a dinga zariya ba wanda zai ci. Fatan da muke da gwamnati shine kwaya 1 zuwa 2, yanda ta lura da jama'a take ba su tallafi na bashi na wasu. Mu ba ma san kyauta, bashi take ba wa kowa, mu ma a lura da mu, ko ba gaskiya ba, mu ma a lura da mu a bamu. Yanda ake ba wa mutane fili su zauna su koyi. Yanzu gwamnatin Kano kwanan nan ta yi wani abu, mutanen da ta ɗauka ta kai Kaduna aka koya musu gyaran motoci Pijo, aka buɗe musu workshop wajen guda 10 aka buɗe a Kano. Da mu aka yi wannan abin wallahi ci gaban da zamu ya fi nasu. Wallahi na gaya ma, zan rantse da Allah, yanda aka koyar da waɗannan mutanen suka je suka yi, wallahi idan mu nakasassu aka ɗauka aka ba mu waɗannan filayen da suka koyo wannan sana'a aka ba mu wannan guraren, wallahi abin da zamu sai ya fi waɗannan. Don duniya sai ta zo gurin gwamnatin Kano ta ce a bata nakasassun jihar Kano a je a koya musu sana'a a cikin Najeriya. Abin da muke kira ga gwamnati kenan. Nan an gama yanyanka su ne nan gurin, za a fara yin aikin su, wanda aka zo za a yi, kaga yanzu wannan ga karafan tsakiya ga zagayensa, ga wannan shi kuma abin da muke kira majingini, wannan shi muke kira abin mataki na gaba. Idan an fara hada shi zai zama kaman wannan, ka gan shi haka yanda yake. Idan an ci gaba an ɗauki wannan an hada zai zama kamar yanda wannan yake, kaga an saka matakinsa wannan, sannan aka kare shi zai zama kaman wannan, ka gan shi kuma wannan an gama shi yanzu sai fenti, ga kuma fentatte karami a wanda muke yi yanzu a wayannan kekuna. Yawwa ga wannan skeleton, wannan kuma nan inda muke fara hada shi, nan kuma gashi shi ma ya kai, nan kuma ga haɗaɗɗe a can, shi kuma ba a masa fenti ba.